hanyar Allah ba zan aure ba sai na samu wani da ɗan ƙuriyansa wanda zan samu ya rushe gidanmu ya sai mun katon mota ya gina mu. Amma ina so in kawo kawai na mun ji yawo gida ko fantin arziki babu sai ka rinka mana magana aure kan nufa gidan da yake ciki Allah ya kiyaye aure a irin wannan gidan. Yaya! Kin ga gida iya gida. Sannan kuma tun daga kan naira ɗaya zuwa naira miliyan ɗaya na tsaya ne. Mota ko ce da kike so a cikin garin nan zaki hauta. Da gaske. Kin kuma wulakan tashi fili? Ki fita daga cikin ido na yanzu. Ke fa ba sa'ata bace. Abinda na ga dama shi zan yi a nan gidan. Ki amma kwan kake yi? Ka ba ka bare boko. In mun ce ga abin da muke so ki ce ke ba kya so, to auren Anas ba fashi, ko kin so ko kin ki sai an yi. Ni fa digiri na gama shi kuma diploma gare shi. Kin ganna fa kuma kin ga Anas. Umma da ya za a yi rike ni. Man shafa ma ba zai iya sai mun babare sutura kuma a cikin aure shi. Gaskiya ni ba zan aure shi ba. Wai wannan? Kai dai kamata mu tambaya waye kai. Wannan ƴar uwata ce ta jini kuma a halin da ake ciki yanzu an mun bai gudu. Waye kai? Mata ta ce. Ni za ka duba ka ce wane ne ni? Amma kai bako ne a cikin garin nan. Wallahi ba za ka yi mana wannan anan ba. To bari na ga. Siyama zo cuta. Kai. Siyama zo cuta ki. Ba za ka je ba. Siyama. Siyama ku taimaka ku rike min wannan. Siyama ku biyar. Siyama ku baka dubu biyar. Dubu ku taimaka. Siyama kaune. Girma! Za mu kwata shi sosai ma kuwa an ji ba. Ko ba shoki ba. Ana cikin tsakiyar biki kika kama hanya kika fice aka neme ki sama da ƙasa aka rasa an watse daga biki yanzu kika da ina kika ce. Ai so take ta kashe ni mu kuwa a zalima so take ta kashe ni yarinyar nan. Ko kashe ni zaki ba zan aure shi ba ai ba dole ne sai na aure shi ba. Ne kike ga wannan magana Siyama? Wallahi da na san haka zan haifi yana tun da cikin ta zan barar da ita.